sai kuma haila, ita kuma da kuma istihada, shine jinin cuta da jini na haila. Na haila ibada ce wanda shari'a ta hana ta ta yi sallah, ta hana ta ta yi azumi, kuma ta hana rayuwar auratayya tsakaninta mai gidanta su gudana a wannan lokacin. To wajibi ne ta san wannan, cewa ta gane tsawon lokacin da take yi. Idan wannan lokacin ya yi jinin bai tsaya ba, sai ta gane ƙari da ake yi, ta ƙara kwana ɗaya. In da kwana 5 take yi, 5 ta bai ɗauke ba, sai ta ƙara kwana ɗaya ya zama 6. In ya ɗauke sai ta yi wanka. In bai ɗauke ba sai ta ƙara kwana ɗaya ya zama 7. In ya ɗauke sai ta yi wanka. In bai ɗauke ba sai ta ƙara ɗaya ya zama kwana 8. To bai ɗauke ba dole ta yi wanka. Daga kwana 3 ba ta ƙara ba. Daga nan shine iya al'ada ta har ta mutu. Inda 8 ta yi, in bai ta ɗauke ba sai ta yi wanka. Wannan sai ta nemi maganin tsaye da shi. Wannan shine abin da yake gabanta. Sai kuma lokacin da zai zo mata da wasa, yau ya zo gobe ya ɗauke, yau ya zo gobe ya ɗauke. In ya zo yau sai ta dakatar da sallah, ta dakatar da azumi. In gobe ya ɗauke, ta tashi da azumi kuma ta yi wanka, ta tashi da azumi ta yi sallah. In jibi ya sake zuwa ta dakatar. In gata ya ɗauke ta yi, haka za ta yi. Saboda haka al'imamu Abu Hanifa da al'imam Malik da al'imamu Shafi'i, al'imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahumullahu ta'ala, duk sun tafi akan ran da ya ɗauke za ta yi ibada, ran da ya dawo za ta dakata. Al'imamu Shafi'i ne ya shi a gurinsa ko ya ɗauke ma za ta bar yin ibadar har sai ta kai adadin kwana. Amma shi zancensa ne na farko, shi ma daga baya ya dawo sun haɗu da wayannan al'a'imma guda 3 da shi yanzu radiyallahu anhum, wato akan haka suke. In ya ɗauke a koma ibada, in ya dawo a dakata. Kuma ran da ya ɗauke ba a sa shi a cikin lissafin kwanukan al'ada, sai iyara ne kun da ta yi, da nan za ta je kan matsayin kwanakin da ta saba yi. Sannan ƙarin kwana 3, to daga nan kuma sai neman magani kuma wani ya wuce wannan lokacin da shari'a ta ce ko ta ga jini, to fa za ta shiga da ibada. In ta bar ibada, za a wayi gari bashi zai biyo ta, domin shi iya na al'adar ne shari'a ta ce kar a yi, amma jinin cuta shari'a ba ta ce kar a yi ibada ba. To wannan shi kenan. Sai kuma maganar ɗaukewa da zuwa a wa'insu lokatai masu wato gaba. Misali sallar azhar da la'asar, tun daga zawali azhar take shiga, tana tafiya har faduwar rana. A mazhabin malikiya sai ya rage raka'a 5, raka'a 4 rana ta faɗi, to lokacin azhar ya ƙare. La'asar ita ce take tankarewa har faduwar rana. Haka magariba da isha, tun daga faduwar rana magariba take shiga, to har kuma isha lokacin da ruɗe kuyangi zai ɓace, to isha kuma ta shiga. Za su dinga tafiya a jere kafaɗa da kafaɗa har sai ya rage raka'a 3 alfijir ya keto, to ita magariba ta tsaya, isha ce kuma ya rage raka'a 4, sai kuma isha ce za ta shigi zuwa wannan. To a wayannan gaɓoɓin ake buƙatar mata su lura. Idan wani abu ya faru, wacce ba ta yi sallah azhar ba ko da la'asar, ko ta sha'afa ko bacci, sai da ta farka sai kawai al'ada ta zo mata, to in ta zo mata ya rage minti 5 rana ta faɗi, to in al'ada ta ɗauke ba za ta rama azhar da la'asar ba. Amma in ya rage minti 4 ko minti 3 ko minti 2 rana ta faɗi, al'ada ta zo mata, in al'adar ta ɗauke sai ta yi sallah a zahar, amma ba za ta yi la'asar ba. Haka idan ya rage raka'a 4 alfijir ya keto, ta manta ko bace ɗauke ta, tana farkawa za ta tashi ta yi sallah, sai al'adar ta zo mata. Inda ya rage mun raka'a 4, to shikenan ba za ta yi rama a magariba da isha ba. Amma in ya rage raka'a 3 jinin ya zo mata, to ba za ta rama magariba ba, amma sai ta rama isha. Haka hudowa rana, shi ma ta farka daga bacci, rana ba ta riga ta hudo ba, kafin ta yunkura ce wani abu sai al'ada ta zo,
in ya rage minti ɗaya ma rana ta hudu al'ada ta zo mata, to in al'ada ta ɗauke ba za ta rama asuba ta wannan ba. To wannan shine hukuncin da ya kamata mata su sani wajen kula da sallah, ko mazaje ne ya kamata su kula da wannan. mai istihada kuma wacce take jinin cuta kullum a cikinsa take, waɗansu gado ne na irin jininsu kuma. To wannan su kuma ta inda suke ganewa shine ta hanyar warinsa. Idan na al'ada ne tana gane warinsa, idan na cuta ne tana gane warinsa. Idan ya zo na al'ada sai ta gane a hancinta wannan shine. Daga lokacin da ta ji wannan ya ɗauke, to sai ta yi wanka, za ta san iya kwanakin da take yi. Wata kuma wajen launin fitarsa take gane na al'ada da kuma na cuta. Wata kuma ta hanyar ɗuminsa take gane na al'ada da na cuta. Wata ta hanyar fitarsa, ƙarfin fitar take gane na al'ada da na cuta. Wadda kuma duk ba za ta gane ta wannan ba, so sai na Hamna radiyallahu anha, yar uwar Zainab bintu Jahash radiyallahu anhu, yar uwar mata, wato yar uwar mai ɗakin Annabi suna na Zainab. To tana da wannan al'adar ita Hamna a istihada. Sai ta ga Annabi sallallahu ta ce, ni da'iman yadda ka san an yanka dabba haka jinin yake fita kullum. Ba za ta iya bambanci lokacin jinin al'ada da na haila da na wannan cutar ba, ta hanyar karfin fita ko ta hanyar wari ko ta hanyar dumi ko ta hanyar wani launi babu. Sai ce abu ɗaya zaki kaddara kwana 6 kike ku kwana 7, ko abin da za ta yi ta gajire kwana 6 kike kwana 7. saboda haka in kwana 7 kike yi, duk ran da wata ya kwana 23 shike sai ki daina sallah. 27, 8, 9 zuwa kwana na 30 shikenan. To a lokacin sai ta kaddara kuma ta dauke. In kwana 6 ta kaddara da kanta, saboda haka daga wata ya kwan 24 sai ta dakatar da ibada. In azumi ne sai ta ajiye sallah, ta ajiye mai gidanta ya haƙura da ita. To ran da wannan kwanakin 6 suka cika ko 7 suka cika, yace to da azhar za ta fara. Azhar din kuma ba za ta fara ta lokacin da ake kiran sallah ba, za ta batta ta shiga la'asar ta kusa. Annabi sai ce sai ta yi wanka. In ta yi wanka sai ta yi azhar. Tana yin azhar kuma lokacin la'asar ya sai ta yi la'asar a lokaci daya. Yace sai kuma ta bari sai magariba ta yi, shi ma lokacin da sallar magariba ba za ta yi ba, sai ta bari sai duhu ya shiga, sai ta sake yin wanka, sai ta yi magariba tana sallama ta yi isha. To daga nan sai ta koma inda ta saba yin sallah, sai wani watan kuma ita kuma mai irin wannan wadda ba ta iban mu cewa haka take yi. Allah sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة.